akwai. Sannan kuma shi karho shirka ne. Maganin da ake sha wanda ba karho ba wani lokaci suna tasiri amma kuma suna iya kawo cutarwa, suna iya cutarwa wanda kuma kun sani ma ba sai an baku labari ba. Su rikita mutum bangaren abin da ya sha al'ada kowane lokaci idan ya gabce ya ki tsayawa ya kasa gane lokacin ibada shi da kuma lokacin da ba lokacin ibada ba, sannan ya samu mutum wani ciwo, sannan ana iya samun kowace irin matsala. Allah ka tsare mu. To kuma shi wannan wato bayan sharrin kuma sharri ne, shirka ne. Inda ma rashin lahiya ne kadai da sauki, shi shirka ne kawai, bai maganin komai, bai da hakika. Mutum ya kulla wani abu da hakika, shi magani ko a sha ko a shafa ko a turara misali, amma wannan kawai mutum ya zo ya daura to mi zai mai wacce aka daure ko da dai da haka shirka ne kawai a bar shi, bai halatta ba. Karki aiki da shi, ki kona shi, ki je ki tambayi malaman ki a makaranta, malamai mata suna nan sai su gaya miki me ya kamata, sai ku je ku shawarta sai ku aikata. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kasance da ina matashiya ina ɗaukar azumi sai na dinga shan ruwa, ce to kuma yanzu na mallaki hankali na sai na bari to ya azumi na yake. Sai ki labe ki kare azumin abin nan kenan, azumin ban daki ko. To Allah ya yahi, Allah ya yahi. Abinda malamai suka ce ki iya tunaninki wanda kika samu kin tana cewa kin bata sai kirama, ba sai kin yi gaba ɗaya bai, kina kilgawa dan rayuwa ta yi tsawon insha Allah za ki rama gaba ɗaya. Wanda baki sani bakin manta kuma abinda bawa ya aikata ya tuba shikenan. Wasu malaman ma suka ce kawai ki ta istighfari, can hankali bai zo miki ba yanzu hankali ya zo miki. Wani lokaci mutum yakan girma amma kuma hankalin bai cika ba, suka ce irin wannan sai a yi ta tuba, wata sallah wani azumi da wasu abubuwa irin wannan a yi ta istighfari, a yawaita ibada, sai aikin alkhairin ya rinjaye sharrin shikenan. Allah ko mai rahama ne, saboda zuciya ta karyo ta gyara, Allah ta'ala sai ya gafarta ya yafi. Kenan kina da kokari ki dan dinga jaraba azumin kina yi inda kika kasa shikenan, amma dai ki ta yawaita istighfari shine. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bayan sallar asuba da sallar tarawih wani irin zama ne ake musu na farko kuma da ƙarshe? Wannan malama ce ko, saboda an ce zaman sallah kashi biyu ne ko. Tahiyya ta farko ana al-iftirash, tahiyya ta biyu ana zaman at-tawarruk. To ita asuba zama ɗaya gare ta ko, ita ma sallar nafila raka'a biyu ayi sallama zama ɗaya gare ta. To wane zan yi? Duk wanda kika yayi. Zaman sallar asuba an aka ce mashi zama na farko, ai na farko ne ko, an ce mashi kuma na ƙarshe ai na ƙarshe ne ko. To don da kika yayi, babu wani gaban shi ba wani bayan shi. Shi na azhar, la'asar, magariba, isha'i zaman harko na harko ne, na ƙarshe kuma na ƙarshe, tunda an samu na harkon shi. Shi kuma wannan shine na harko shine na ƙarshe. In kin al-iftirash shine ki zauna akan cikin ƙahon ki ta hagu, ki tokare ta dama, yatsu su kalla al-qibla yayi, ko kuma ki lankwashe ta ita ma yayi. In kuma kin at-tawarruk ki zauna akan mazaunanki, ki hidda ƙahon ki guda biyu su kalla al-qibla ko su kalli baya yayi. Zama ɗaya gare ta kuma shi na farko shi na ƙarshe, ko nafila ce ko kuma sallah asuba. Na'am. Sai ta ce bayan ina yin sallar kiyamar dai aka zo wurin yin sujjada, ta ce ni kuma Shaɗe ta wuce. Da rabe muke fara can ko? A mai ta yi hamu amma abu. Da rabe muke fara can, shaɗe da rabe. Kai ta yi. Sai wani ya kashe mun kare. Na'am. Malam garo. A ce masu dan jinkirta kasu zo da wuri. Su zo kamar 11:40 haka. Ko da 50 ma tun da sai na dan yi nazari. Na'am. ta ce bayan ina yin sallar da kiyamun dai aka zo wurin yin sujjada ni kuma ban sani ba na yi ruku. Ta ce bayan sai aka salance ba ni zan yi ko. A nan baki komi babu rabkanawa ga mamu sai in wani abu ya bari na rukuni. In aka bar rukuni kamar sujada ko ruku'u to raka'a ta lalace kenan, bayan sallama sai ki kawo shi. Amma dan kin je wajen kin ji kabara kin taso kin koma ko kuma dai amma makamancin wannan bai da wani abu. Shi mamu ba ko ina yake da rabkanawa ba,
yawwa nan baki da wani abu qiyamul laili ko tahajjud in kin je kin kwanta kin taso kenan tahajjud ce in kuma ba a kwanta ba aka zauna har lokaci aka zo qiyamul laili ce shine bambancin su duka sallah ce ta dare ita tahajjud bayan mutum ya kwanta sai ya tashi ya hito wannan tahajjud ce Allah ya ambace ta wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak shi kuma qiyamul laili shine mutum bai kwanta ba ya ci gaba da sallah saboda haka la'alla qiyamul laili ce Allah kuma tahajjud ce Allahu a'lam ci gaba mu yi da tana da yawa bi suka yi saura kenan ba wannan bara addu'a take Allah ta'ala ya biya bukatun alkhairi idan wata matsala ce kuma Allah ya yi albarkacin wannan kwanaki albarkacin sunan Allah da sufofin Allah cikakku kamalallu sai a taimaka mata da addu'a na'am sai wannan tana tambaya ta ce assalamu alaikum malam ina da tambaya wa alaikum assalam ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyayensa suna wuta a wani wa'azi na jiya ta ce malam abinda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai wata magana sai kai ko tuba ne ko menene ta ce malam an ce akwai hadisi cikin Bukhari da Muslim da Tirmidhi wannan tana da muhimmanci mu bar ta gobe tana da muhimmanci iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina ne suke tana da muhimmanci an bai wuta lokacin da ya gure mana bar ta gobe mu bar ta gobe nan tambaye wanda ke sai ya ji ta wanda ya tabari har gobe ana ji akwai tambaya guda daya mai mahimmanci lokaci ya kawo muna so mu bayani akan ta sosai wanda ya san yayata gobe ya zamanto yana nan dan ya ji bayaninta kuma tana da amfani ga dukkanin musulmi makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mun san maganan malamai ce malaman nan kuma na sunna suka yi sabani akan ra'ayi gida biyu ina makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yasa aka samu shubha ake cewa ahlus sunna sun ce iyayen ma'aikin Allah ba su gidan aljanna saboda haka tana da muhimmanci kwarai yana da kyau mu yi cikakken bayani mu dauki mazhaban da muka rinjayar da shi a bisa hujjoji da kuma ra'ayi na malaman sunna wanda suka tai akan wannan ra'ayin kuma muna ganin shine ra'ayi insha Allah sadid sai Allah ya kai mu gobe subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh